kuma jajirtacce kuma haziki fasihin gaske, wanda ya fafata muku zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta a cikin wannan shekara ta 2022, yayin da a cikin wannan shekara kuma ta 2023 ya fitar muku da wasu mashahuran zafafan waƙoƙi masu zafin gaske, yayin da muka zaluko bakan damiya guda ɗaya tilo tamkar da dubu, wacce za ta gwangwaje ku kuma ta nishaɗantar da ku, waƙar da ta jawo hankalin dubbannan ra'ayoyin mutane a cikin faɗin duniya. Wannan haziƙin jarumi dai wato Nura M Inuwa jarumi ne jajirtaccen gaske, wanda ya kai a kira shi da jarumi kuma jajirtacce. Domin ku nishaɗantu da wannan shahararren jarumi wato Nura M Inuwa, ku bi mu a sannu a hankali ta hanyar bin mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar na ɗora wasu masu zafin gaske. Idan ka kasance bako kenan, idan kuma ka kasance ɗan gida, ka danna mana like domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta, yayin da wannan jarumi kuma haziki fasihin gaske wato Nura M Inuwa ya fitar muku da zafafan waƙoƙinsa masu zafi a cikin wannan shekara ta 2023. Domin nishaɗantuwa da wannan zazzafar waƙa mai zafin gaske, ka biyo mu a sannu a hankali, ka bi mu cikin ka'in da na'in domin mu faɗo muka mu saka muku, kuma wannan da ba da jima ba za mu saka muku din ta wannan shahararriyar zazzafar waƙa mai zafin gaske da wannan shahararren jarumi da wato Nura M Inuwa ya saka muku ita ta hanyar bin mu. Ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar na ɗora su masu zafin gaske. Idan ka kasance bako kenan, idan kuma ka kasance ɗan gida, ka danna mana like domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagartar gaske. Wannan shahararren haziƙin jarumin dai wato Nura M Inuwa jarumi ne haƙon wanda duniya ma ta yarda da jarumtakarsa gurin fitar muku da zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta, yayin da ijima ina fafata zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta a cikin wannan shekara ta 2023, yayin da ya tsaya tsayin daka kuma ka'in da na'in kai da fata ganin ya nishaɗantar da dukkanin ilahirin masoyansa na wannan channel tamu mai albarka mai alfarma. Jarumi ne kuma jarumin jarumai jajirtaccen gaske wato Hamisu. Wannan jarumin dai wato Nura M Inuwa ƙwararren jarumi ne kuma jarumin gaske, wanda ya kai a kira shi da jarumi kuma jajirtaccen gaske, wanda ya fafata zafafan waƙoƙi masu zafin gaske. Domin nishaɗantuwa da zazzafar waƙa mai zafin gaske, ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar na ɗora su masu zafin gaske. Idan ka kasance bako kenan, idan kuma ka kasance ɗan gida, ka danna mana like domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta, domin ku nishaɗantu da wannan mashahurin haziƙin jarumi dai wato Nura M Inuwa. Don kuma jarumi